Barka da zuwa wannan tasha ta masoya. Taurari Star TV. Danna alamar subscribe. Sannan ka taɓa alamar ƙarawa. Ta yadda za mu rika sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Muna tare da ku a kowane lokaci. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ranka ya daɗe, na zo ne magana da kai. Bismillah, zauna. Ranka ya daɗe, a matsayinka na mutumin kirki na zo na baka shawara. To, na gode sosai. To amma shawarar me zaki bani? Dangane da abin da ke faruwa tsakanin ka kai da Hajiya, gaskiya abin yayi yawa. Duk da ban gani da ido na ba, ban ji da kunne na ba, amma za su iya kulla maka sharri. Allah sarki, Hajiya rayuwa ta ce. Tun lokacin da na garta, zuciyata ta kama da ƙaunarta. Kowane dare yanzu ba ma bacci nake sosai ba, sai ina yi ni tunaninta in kwana tunaninta. Tabbas na san za su iya kulla min sharri, to amma babu yanda na iya, zuciyata ke ƙaunarta. Ko jiya sai da na ji suna mitin da ita da sakatariyarta akan za su yi min sharrin, na saci kuɗi. To amma ni babu yadda na iya, ko me za ta yi sai dai ta yi, ba zan taɓa daina son ta ba. Neman ɗaukaka kake ne ko neman suna? Babu komai, ni zuciyarki nake nema, dare da rana, don Allah ki bani. To in dai ba za ka duka wa izzata ba, to babu wanda za ka samu a nan. Ba burina ba ne na samu wani abu a wajenki, burina na samu zuciyarki. Lalle idan na sallame shi yanzu ban ci riba ba. Ba sallama daga aiki ba, ko karɓar wannan wukar zaki ki kashe ni. Ina mai tabbatar miki ba za ki iya raba zuciyata da ƙaunarki ba. Ƙaunarki ta daskare a ruhina. Menene matsalarka? Nan ba da jimawa ba mukullin sito zai dawo hannunka. A'a, riƙe abinki. Ba makullin sito nake nema a wajenki ba, makullin zuciyarki nake nema. Don Allah ki bani. Hajiya, wannan tunani da kike faman yi ba shi bane mahita a gare ki. Mahitarki ni ne. Hajiya, ki so ni, ki daina bibiya ta da shari. Zan baki kulawa tsawon rayuwata. Ki so ni Hajiya. Ke ce rayuwata.